su kansu malamai su gyara karantarwarsu da wa'azojinsu. Duk abin da za ka yi don Allah, kar ka zo ka yi wani wa'azi da nihin ɓata wasu mutane ko ɓata wani mutum ko ɓata ƙungiyar wani. Ka sanya ikhlasi. Ikhlasin nan shine ƙashin doron ayyuka na mutum. Mai da'awa ya yi da'awa don Allah, ya yi don Allah, ya yi nihin neman yardar Allah da da'awar shi. Kar mu maida ko kar malamai su maida mimbarorin wa'azi na fashe guminsu, na fashe fushinsu. In ma ka san za ka yi da'awa da wata manufa, to ka bari, don zunubi za ka samu. Ka yi don Allah kurum. In kai don Allah, ya rage tsakaninka da shi Ubangiji. Wallahi ko gaskiyan za ka faɗa, in dai kana nihin za ka yi ba don Allah ba, to Allah bi su. Ikhlasi Allah yake ta kiran mu akai. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din. Haka Allah yake ta kiran mu. An gane, kar kuma ka zo ka yi don ka ɓata wani ko ka ɓata ƙungiyar wani. Wannan matsalai ina ta ƙara faɗa, wallahi sha'anin da'awa da karantawa na social media, wallahi malamai sun gyara. Kai ni har ma ina tunanin kila da kuma waɗanda ake ɗaukar su ba musulman ba ne don su zo su yi ɓatanci a cikin musulunci. Dan za ka ji malami ya kira sunan mai da'awan social media, ya kira sunan malami, ya zagai, ya kafirtar da shi. Wallahi wannan ba da'awa ba ce ba. Ina ganin su ga sunan baje-baje. Ko kuma ɗan wani mai sana'a ne wanda sana'a shi kana ganin ba ta da kyau, ka kira sunan shi, ka ɓata sana'ar shi, ka ɓata shi, ka aibin shi. To mu ɗauka sana'ar shi ba ta da kyau, ka kira sana'ar, ka aibanta shi, ka aibanta mutuma. Kai ka koma kaman kai ne Allah, kai ka koma kaman ka samu gafara a wajen Ubangiji. Yanzu wannan da kake kiran, ya za a yi ya zo ya karɓi kiranka? Wallahi ƙara kora shi za ka yi. Zai ƙara nisa ne cikin halaka. Wallahi sai mun gyara, sannan za mu ci nasara na ciyar da